kamata ba. Allah dube ni ka dube ni dan na batula wannan da ka bai wa da damanka. Tsira da aminci Allah kai dadawa gun annabi zababbanka. Wannan da ya rusa shirin haina shi yayi bayani ba babun bauta ba kai ba. Sa'ali da sabuwayi har ma da sharifai 'ya'yan Fatima 'yar lelanka. Asa da waliyai Allah da duk ulama'u masu riko da irin sunnarka. Ni ma aimin dan Allah ajiban jirkan lamari na Allah dan Allah ba dan ni ba. Ya faɗi magaban nan wannan da ya dace kullum sai ya yi miki waka. Bakina baya gazawa kullum sai dai sallama salamu alaiki malika. Ni burina masu ma ki karbi yaban nan da nake miki ya mabaruka. Ba zan iya ɓoye irin ƙaunar da nake miki ba a zuciyata ya siddiƙa. Ni ba abin da nake so face ƙauna a daɗa bin so mara jeji ya ummina. Ya faɗi mabegina da nake mace kullum shi ya saka wasu ke min kayan shi. Amma Allah shaida ne ke ma shaida ne faɗi bakin san bana shi'a. Ni da nake turbar sufaye tijjaniya shi ne ya koya mana ɗa'a. Ni da nake tijjaniya haba ku yi adalci wai me za ya haɗa ni da shi'a. Ni da nake da samadiyarwa a cikin hanyata babu abin da fa zan je nema wani sa. Kai ba ma ɗan shi'a ba ko arne ne a ce mun yin dai zan yi yabanta. Kullum roƙon da nake wa sarki Allah na ni dai a kashe ni da santa. Babu tsimi kuma babu dabara a gare ni kullum sai dai kaunar Fatima binta. Allah ka zamo shaidana raina fansa ne a gare ta da duk halinta. Ni dai kan Fatima na shirya komai za a ce a faɗi ni dai ke na so ya ummina. Ni dai fa da so aka sani da yaban nana masu fada ku faɗi na shirya. Komai ma za ka faɗi ka faɗa bakinka ne amma dai in tuna maka aya. Kuma za ba da alhaki illa abdularin shi na rike to yayin juya. To ka sani ita ce haku ko ka ji ko ka so Fatima ce tushen duka shirya. Annabi ne ya ce duk wanda ya rike zara shi ya rike to ya zan juya ban ga hanyar ba. Ya faɗi matawassali na ba za ya tsaya ba sai ya kai ga Imam Aliyu. Daga nan na wuce kofar sai ya da Khadija al-Kubra mu ma
ki mana gayu. Daga nan na wuce kofar sai ya dami na da Abdullahi da gurin sul'ayu. A sanai ne ba zan daina ba, dainan baki lalabbai kiɗiya ga ƙawiyu. Mai faɗi mane sunana Abubakar ɗan Daftar Usman ne hakun na canzawa.